بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة، إن دين الإسلام رغب في بذل الأموال في وجوه الصدقات، والعطف على الفقراء، ومواساة أهل الحاجة والمسكنة، ورتب على ذلك أعظم الأجر عند الله. آمنوا بالله ورسوله، وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه، فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. يقول ابن جرير الطبري رحمه الله تعالى: يرجون تجارة لن تبور، أي يرجون تجارة لن تكسد ولن تهلك. تقول العرب: بارت السوق، أي كسدت أو هلكت. وقوله تعالى في هذه الآية: وأنفقوا مما رزقناهم، قال رحمه الله تعالى: أي يؤدون الزكاة المفروضة، ويتطوعون أيضا بالصدقة. وعن عبد الله بن سلام رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أيها الناس، أفشوا السلام، وصلوا الأرحام، وأطعموا الطعام، وصلوا بالليل والناس نيام، تدخلوا الجنة بسلام. رواه الترمذي وابن ماجة والدارمي. وروى الشيخان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: أنفق يا ابن آدم، أنفق عليك. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل امرئ في ظل صدقته حتى تفصل بين الناس، أو قال حتى يحكم بين الناس، يعني يوم القيامة. رواه أحمد وابن خزيمة وابن حبان والحاكم.
وصححه الألباني في تخريج أحاديث مشكلة الفخر. قال يزيد بن أبي حبيب وهو أحد رواة الحديث: وكان أبو الخير لا يخطئه يوم إلا تصدق فيه بشيء ولو كعكة أو بصلة أو كذا وكذا. أيها الأحباء، من صفات المؤمنين المذكورة في سورة الذاريات أنهم ينفقون للسائل والمحروم. وكم آية، وكم من آية في القرآن العظيم تحث على الإنفاق وبذل الطعام للمحتاجين. قال الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وقال: وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. وقال: وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. وقال: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. وقال: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. قال النووي رحمه الله تعالى: فيتضمن الآية الحث على الإنفاق في وجوه الخير والتبشير بالخلف من فضل الله سبحانه وتعالى. أيها الأحباء، في حديث الذي رواه المنذري مختصرا ورواه الترمذي وأحمد مطولا عن أبي كبشة الأنماري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي رواية أنه صعد المنبر ثم قال لأصحابه: ثلاث أقسم عليهن وأحدثكم حديثا فاحفظوه. قال: ما نقص مال عبد من صدقة، ولا ظلم عبد مظلمة فصبر عليها إلا زاده الله عزة، ولا فتح عبد باب مسألة إلا فتح الله عليه باب فقر. رواه المنذري والترمذي وأحمد عن أبي كبشة الأنماري. أيها الإخوة، فمن ثمرات الصدقة أنها تجلب للعبد قربة إلى الله سبحانه وتعالى، وتجلب له محبة الله، وتحفظ المسلم في ماله وأهله. والصدقة دليل على زهد العبد في الدنيا، وتجلب له محبة الناس واحترامهم، وتفتح له أبواب التكافل الاجتماعي. قال الله تعالى، يقول الله تعالى في معظم تنزيله، قال في سورة البلد في قوله: لا أقسم بهذا البلد، وأنت حل بهذا البلد، ووالد وما ولد، لقد خلقنا الإنسان في كبد. فقال في أواخر الآية: فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة، يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. بارك الله لي ولكم بما في القرآن من الآيات والذكر الحكيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الهدى. أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وللحديث بقايا إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. يبو da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Salatin Allah da amincinsa su tabbata ga annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi bayansu da kyautatawa. ƴan uwa musulmi,
lalle wannan addini namu na musulunci ya kwadaitar akan yaya ta dukiya da yaryada ta a fuskoki da yawa waɗanda suke na sadaka da kuma wato tausayawa ga waɗanda suke mabukata da kuma waɗanda suke cikin hali na talauci da hali na kunci a wannan rayuwa ta duniya kuma Allah ta'ala ya alkawarta lada wanda yake mai tarin yawa ga wanda ya ciyar ko ya yaya ta dukiyarsa ya yaryada ta zuwa ga waɗanda suke hali na bukata da kuma hali na tsanani a cikin wannan rayuwa ta duniya Allah ta'ala yana cewa ku yi imani da Allah da kuma manzansa kuma ku ciyar daga abin da ya sanya ku ku zama mamaya masu gadi a cikin sa waɗanda suka yi imani suka ciyar da dukiyarsu to waɗannan suna da lada wanda yake mai tarin yawa lada wanda yake mai girma Allah ta'ala yana cewa lalle waɗanda suke karanta littafin Allah kuma suke bibiyarsa a wata fassara ta malamai ga kalmar tilawa suke bibiyar alqur'ani mai girma hakikanin bibiyar umarninsa suka kuma tsayar da sallah sannan suka ciyar daga abin da muka azurta su a sirrance a boye da kuma bayyane Allah ta'ala ya ce wannan sun shiga kasuwancin da ba a asara a cikinsa domin a ƙarshe Allah ta'ala zai cika musu ladansu cikakke na abin da suka ciyar sannan kuma zai ƙara musu daga falalarsa domin Allah ta'ala mai yawan gafara ne kuma mai godiya ne ga bayinsa akan aikin da suka aikata ابن جرير الطبري شيخ المفسرين ينا فدا ƙarƙashin wannan aya yace wannan aya tana nuna cewa waɗannan bayi na Allah suna ciyar da dukiyarsu a abin da yake na wajibi na farilla na zakka da Allah ya dora musu wanda da yawan mutane a yau suna da dukiya amma suna gudun wannan zakka din bayan abin da za su bayar bai wuce kaso kankani mafi karanta a cikin dukiyarsu ba sannan yace bayan wannan wajibin da Allah ya dora musu suna kuma yin sadaka ta taqawwu'i ta nafila da wannan dukiya tasu yace haka ta'ala da yace wato da Allah subhanahu wa ta'ala yace sun shiga kasuwancin da ba a asara cikin sa yace yana nufin kasuwancin da uwar dukiya ko riba ba ta halaka kuma ba a rasa riba a cikin wannan kasuwanci shi yasa addinin musulunci daga cikin abin da yafi darajtawa da kimantawa da bawa muhimmanci a wannan rayuwa tamu shine rashin barin mutane da yunwa har ma Allah ta'ala lokacin da zai goranta wa Quraishawa ni'ima guda biyu da yayi musu da falala da yayi musu yace allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf wato ya tseratar da su ya amintar da su daga yunwa sannan kuma ya ba su salama da aminci daga abin da yake na tsoro duk kasar da aka samu waɗannan al'amura guda biyu ko gari ko unguwa ko mazauna wani yanki ya zama akwai yunwa a cikin su sannan akwai rashin tsaro a wannan garin to kai kabbara hudu ta jana'iza ga wannan kasar domin za a shafe labarin ta kisa annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya kasance yana kwadaitar da sahabbansa kada a bar wasu da yunwa kar a bar wasu a hali na kunci abdullahi bin salam wanda malami ne fitacce cikin yahudawa domin yana da ilimi ba jahili bane yace farko farkon abin da ya saurara daga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shine ya ji shi yana cewa ya ku musa mutane ku yada sallama a tsakaninku idan ka hadu da dan uwanka kai masa sallama wa idha huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha manzo Allah yace ku yada sallama a tsakaninku domin aminci ya kewaya a tsakanin mutane sannan yace ku yada zumunci ku sadar da zumuncin junanku yace ku ciyar da abinci sannan kuma ku yi sallah cikin dare a lokacin da wasu mutane suke yin bacci yace in kun yi haka za ku shiga aljanna cikin aminci duba ababan da ya lissafa yada sallama sannan sada zumunci sannan ciyar da abinci saboda muhimmancinsa ya sanya shi a cikin wannan jerin gwano
sannan ya fadi abin da ya shafi sallar dare wanda bawa yake yi tsakaninsa da ubangijinsa yace wannan zai sabbaba maka zai harfar miki da shiga aljanna cikin aminci wannan hadisi Tirmidhi da Ibn Majah da Ad-Darimi suka fitar da shi haka Imam Al-Bukhari da Al-Imam Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu Abdurrahman ibn Sakhar yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya fada yace Allah ya ce wato yanzu riwaya ce manzon Allah yake yi daga ubangijinsa hadisin da ake cewa hadithul qudusi Allah ta'ala yana cewa ya kai dan adam ka ciyar ni kuma zan ciyar da kai idan ka bayar kada kai razani ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha shedan ne yake kawata ma yake alkawarta ma talauci cewa in ka bada wannan kai kuma an jima da me zaka yi amfani Allah ta'ala ya ce ka ciyar ni zan ciyar da kai haka Uqba bin Amir radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam naji shi da kunne na yana cewa dukkanin wani dan adam kowanne bawa a ranar alkiyama ranar da za a yi wannan tsananin zafin na rana wanda mutane za su rasa inda za su saka rayuwarsu yace kowanne bawa zai tsaya ne karkashin inuwar sadakar da yake yi a nan duniya har sai Allah ta'ala ya yi hukunci tsakanin bayi ko kuma yace har sai an rarrabe tsakanin bayi an bayyana abin da yake fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir wato an bayyana waɗanda suke yan aljanna da kuma waɗanda suke yan wuta Allah ta'ala ya mana tsari kaga wanda yake yin sadaka mai yawa a wannan ranar zai inuwanta da inuwa mai daɗi fi zillin mamdud wanda yake sadaka kaɗan a wannan ranar zai samu sadaka zai samu inuwa ƴar kaɗan a wannan rana wanda ko ya barambaran shi da sadaka ya zama ba shi da ita sai dai ya ji labarin ana yi wannan ba shi da inuwa a wannan ranar wannan hadisi Imam Ahmad da Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban sun fitar da shi wasu malaman sun yi magana akan wannan hadisi amma al-Hakim da al-Imam al-Albani sun inganta shi kamar yadda yake cikin littafin Ahadith Mushkilat al-Faqr wani littafi ne da malami ya rubuta akan matsalolin talauci wanda zaka fahimci musulunci ba jahilin addini bane ba kuma addini ne da baya tafiya da rayuwa ba da zamani tunda har malamanmu na da can suna iya yin rubutu akan matsalolin da talauci yake iya haifarwa ƙasa kamar yadda ake kira experts waɗanda suke ƙwararru a yanzu zo su kalli duniya su ga menene makomarta a yanda take tafiya economy na duniya wannan malamai na musulunci sun daɗe da rubutu akai shi yasa Yazid bin Abi Habib wanda ɗaya ne daga cikin jerin marawaita wannan hadisi yake cewa Abul Khair wanda shine malaminsa yace tunda ya ji wannan hadisin na cewa duk wanda yake yin sadaka to a ranar kiyama karkashin sadakarsa zai tsaya yace babu wata rana da na san ta taba gifta masa a duniya face sai ya dau wani abu yayi sadaka da shi ko da albasa ya samu wanda zai dauka ya bawa mabukacin albasa sai ya bashi kai ko alkaki ne kai kamar yadda Ibn al-Qayyim yake fada a Zadul Ma'ad yace ranar juma'a hankalin Ibn Taymiyyah yakan tashi ya shiga gidansa yana neman me zai yi sadaka da shi kafin tahowa masallaci yace idan ya samu koda gurasa ce sai ya nemi mabukaci ya bashi sannan ya taho sallah da aka tambaye shi shine yake cewa Allah ta'ala yayi umarni ga sahabbai cewa idan za su gana da manzon Allah faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa Allah yace ku gabatar da wata sadaka wannan wani hukunci ne da an shafe shi daga baya kafin ku gana da annabin rahama yace idan za a gana da manzon Allah Allah ta'ala ya ce ai sadaka ina kuma ga za na ganawa da shi Allah subhanahu wa ta'ala ƴaƴan uwa masoya mu sani cewa daga siffar da musulunci ya siffanta mu'minai da ita a cikin suratul zariyat da Allah ta'ala yana bayyana tagomashi da albarka da mu'minai suke samu yayi bayanin cewa suna bayar da dukiyarsu suna ciyarwa ga wanda yake mabukaci wanda yake yazo ya tambaya da ma wanda bai ce a bani ba lisanul hali ya nuna cewa yana cikin bukata domin akwai waɗanda
suke iya kama kansu su kasa tambayar mutane har ma mutun zai yi tsammanin mawadata ne to irin wannan sadaka gare su tana da falala ayoyi nawa ne aya nawa ce cikin alqur'ani mai girma Allah ta'ala yana ta cewa ku ciyar daga dukiyarku yana cewa ba za ku kai aiki da mataki na nagarta ba sai har kun ciyar da abin da kuke so wato abin da ake so ka bayar shine abin da yake soyuwa a ranka ba wanda ka gaji da shi ba kamar yanda Abu Talha al-Ansari ya kwatanta wannan ayar a hadisin Anas bin Malik gonarsa da yake tinkaho yana ji yana annashuwa da ita kai saboda dadin wannan gonar manzo Allah yakan dau lokaci ya je wannan gonar ya zauna ya sha ruwa a cikin ta ya ji inuwa a wannan gonar amma da wannan aya ta sauka cewa aiki na nagarta da kololuwa da zaka kai shine ka dau wani abu da kake so ka bayar da shi sai ya zo ya cewa annabi ya bada wannan gonar tunda ita ce ta fi soyuwa ga dukiyarsa manzo Allah kai yanda kake so da ita annabi ya ce kana da yan uwa wanda suke mabukata to ka je ka ba su wannan haka yana cewa a cikin aya ta alqur'ani Allah ta'ala ya ce duk abin da kuka ciyar min shay'in ka ji wannan kalma ta zo da nakira cewa komai kankantar abin da ka ciyar fa inna Allah bihi alim Allah ta'ala ya ce ya san shi da wanda ya bada naira biyar da wanda ya bayar da kwayar zarra ta gero ko shinkafa da wanda ya bada buhunan shinkafa Allah ya ce fa inna Allah bihi alim wannan tabbaci ne Allah yake bayarwa cewa ladanka ba zai tozarta ba domin yana da ilimin abin da ka bayar haka yana fada a wata ayar yace wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka Allah yace ku ciyar a cikin hanyar Allah subhanahu wataala kada ku dau kanku da hannayenku ku jefa kanku zuwa ga halaka wannan aya kamar yanda wani sahabi ya fassara asalinta cewa lokacin da sahabbai suka fara razani cewa to ai musulunci ya bunƙasa yanzu babu buƙatar mu ciyar da dukiyarmu sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya aka yana cewa wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira a suratul insan yace suna ciyar da dukiyarsu na abin da ya shafi abinci mutum yana so amma ya bayar yana bawa miskini da wanda yake maraya da wanda yake wato fursuna ne na yaki aka a wata ayar yana cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu duk abin da kuka ciyar na ko menene Allah ta'ala zai maye muku gurbin sa da abin da yafi shi Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yana cewa wannan aya tana kwadaitarwa game da ciyar da dukiya a cikin hanyoyi na alkhairi sannan a cikin ta akwai bishara da cewa duk abin da ka bayar Allah ta'ala zai dawo maka da wannan abin a wata fuska ta daban Abu Kabshat al-Anmari radiyallahu anhu yana cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a wata riwayar ya hau minbari sannan ya ce wa sahabbai abu uku ina rantse muku da Allah a kansu gaskiya ne ya ce kuma zan ba ku labarin wani hadisi zan ba ku labarin wani zance ku kiyaye shi ya ce na farko shine dukiyar mutum ba ta taɓa raguwa ba saboda ya ba da sadaka ko da a zahiri ya ga ta ragu amma Allah ta'ala ya nuna cewa abin da ka bayar wannan shine abin da zai ninninka maka sannan ya ce abu na biyu shine babu wani bawa da aka taɓa zalunta ko wanne irin zalunci ne ya yi haƙuri face Allah ta'ala ya ƙara masa buwaya da ɗaukaka sannan yana cewa babu bawan da bai halatta gare shi ya yi roƙo ba amma ya buɗe wa kansa ƙofar roƙo da ƙofar bani-bani a wurin mutane face daga wannan rana Allah shi kuma ya buɗe masa ƙofar talauci don haka ba zai taɓa fita daga wannan yanayi ba yin amfani da dama da ba da sadaka da yada dukiya da yada abinci a cikin mutane yana haifar da abubuwa da dama daga ciki zai sa maka kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala zai janyo maka soyayyar Allah domin bin umarninsa kake yi sannan zai kiyaye maka dukiyarka da kuma iyalanka sannan sadaka da bayarwa tana nuna alamar gudun duniya da mutum yake da shi domin wanda zuciyarsa ta ratayu da duniya ba zai bayar ba sannan tana janyo wa mutum soyayyar mutane ko da a unguwa za ka lura mutumin da yake ba wa al'umma sun fi ƙaunarsa a kan wanda baya ba su idan wani abu ya same shi na damuwa
ko abin da yake na farin ciki zaka ga al'umma na tururuwa zuwa gidansa amma wanda baya bayarwa ya zama shi kadai yake ci wannan zaka ga da wahala ya shiga wata matsala a jajanta masa wataƙila ma wasu su farin ciki da matsalar da zai shiga sannan sadaka tana janyo abin da ya shafi at-takaful al-ijtimai wato mutane suna damfaruwa da junansu ya zama suna jin kauna da soyayya da taimakekeniya a tsakaninsu Allah yana cewa falaqta hamal aqaba yaya aka yi dan adam bai ketare wannan hanyar mai wahala ba falaqta hamal aqaba wannan ita ce al-aqaba sai ce wa ma adraka mal aqaba me ya sanar da kai ita mecece al-aqaba wannan hanyar wadda take mai wahala hanya ce wadda ta shiga tsakanin mutum da shigarsa aljanna Allah ya ce kai kokari ka tsallaka ta kamar mun tambaya mecece ya Allah sai ce fakku raqaba shine ka yanta bawa ko baiwa wanda yake daure ko ka je gidan prison ka saki wadansu wanda bashi yayi musu katutu aka daure su Allah ya ce ka kunce su shaki iska ta yanci shine fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba ko kuma ciyarwa a lokacin da ake cikin tsananin bukata ka yawmina hadha kamar irin wannan zamanin da muke ciki lokacin da magidanci yakan tashi bashi da abincin yau ko gobe a gidansa ga kuma kananan yara a lokacin da wani yake tattara abinci yana zubawa a bola saboda cewa ya ishe shi shi wannan abin ko ba zai ci wannan nau'in na abinci ba a lokacin da wasu suke bin bola suna tsintar abinci ko suna tsintar biredi domin su ci a lokacin wani yake zabar kalar abincin da yake so da kuma irin wanda baya so ya ci wannan wace irin rayuwa muke yi babu abin da ya shafi mu'amala tsakanin mu da kuma jin kanjuna a tsakanin mu Allah ta'ala yace ko kuma ciyar da wanda yake maraya makusanci domin wannan yana da karin lada ko kuma wanda yake wato miskini wanda yake cikin hali na bukata ya yan uwa mu yi kokari mu ciyar da kanmu mu yi kokari mu taimaki yan uwan mu mu yi kokari mu sanya soyayya a tsakanin junan mu ta hanyar ciyar da abin da Allah ta'ala ya ba mu a cikin ayoyin da muka karanta zamu ji wata gaba Allah ya ce ja'alakum mustakhlifina fihi Allah ya sanya ku masu gadi ga dukiya domin shine mustakhlifin wanda yake mamaya zaka bar dukiya wani kuma zai zo ya gaje ta zaka tara ka barta wani kuma zai zo ya gaje shine mustakhlifin wani yana wakiltar wani akan dukiya wannan yana nuna ma ba kai zaka dawwama akan dukiyarka ba wani zai zo ya maye wannan gurbin a ƙarshe kuma Allah ta'ala shine alwaris wanda shine zai mallake duniya da abin da ke cikin ta Allah ta'ala ya daukaka addinin musulunci da musulmi ya kaskanta kafirci da kafirai Allah ta'ala ya taimaka wa ƴan uwan mu da suke kasar Palestine Allah ubangiji ya taimaka musu ya agaza musu ya dafa musu akan halin da suke ciki na yunwa babu mutum wanda yake musulmi kai ka cire ma addinin musulunci babu mutum wanda yake da hissiya ta dan adamtaka a jikinsa wanda zai bi labarai ya ga abin da yake wakana wanda kasar Isla'ila take wa Palestine zuciyarsa bata girgiza ba yaran da suke cikin hali na yunwa yaran da suke tsanani na bukata yaro yana kwance zuciyarsa tana bugawa muna kallo a labarai numfashinsa na karshe yana fita a lullube wannan yara yaran da annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce wa annabi Khidir a irin wannan misalin a qatalta nafsan bi zakiyatan bi ghairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra wato zaka kashe rai wadda batai wani laifi ba rai wadda take mai tsarki lalle wannan abin kyama ne abin da ka zo da shi wannan yana nuna kisa na yara da ake yi da mata da hari da ake yi a masallatai da kuma dakuna na ibada wanda a ka'ida ta addinin musulunci ko da yaki ne na musulunci wanda ya shiga irin waɗannan wuraren ya tsira amma a yau musulmi a ƙasar Palestine ba su tsira daga irin wannan wurare ba abu ya kai cewa ina kallo da idona ya tirsasa likitoci su yi wa yara da mata da manyan mutane da dattijai surgery ba tare da kashe musu zafin surgery din ba saboda ana hali na gaggawa ka kwatanta yanda za a yanka cikinka
da wuka ba tare da amma anesthesia ba a yanka mutum ai mai operation a haka yanzu ake yin surgery a kasar Israel a kasar Palestine suna buƙatar addu'ar mu suna da hanyoyi da suka bude na taimaka musu wannan mutum yana da dama ya bibi wannan hanyoyin ya tura abin da ya sawwaka domin ya taimaka wa wannan kasa da ƴan uwan musulmi da suke wannan wurare haka ƴan uwan mu da suke cikin gida na halin buƙata makotan mu da waɗanda suke ƴan uwa da miskinai da marayu da muke da su mu duba su da idan rahama saboda ka'idar irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama Allah ya ce ku ji kan waɗanda suke bayan ƙasa wanda yake a sama shi kuma zai ji kan ku اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح لنا أئمتنا وولاة أمورنا اللهم آمنا في مساجدنا اللهم آمنا في أسواقنا اللهم آمنا في بيوتنا اللهم آمنا في مساجدنا اللهم اغفر لحينا وميتنا ذكرنا وأنثانا واشف مرضانا ومرضى المسلمين وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.